lokacin da wannan bawan Allah ya rayu a Najeriya ba wani malami mai alfarmarsa kaf Najeriya ta arewa babu malami mai alfarmarsa. Ya samu dama a gwamnati amma mutum ne mai tsoron Allah, mai wara'u, mai tsantseni. Inda a ce wata rana za a samu dama a baku labarinsa za ku sha mamaki, sai ka ji kamar wani sahabi ne. Kaɗan daga cikin labaransa, wata rana yana karatu a masallacin Sultan Bello, sai wani ya kawo masa fijo sabuwa kar a leda. Wanda ya san fijo, ita asali babu takumbanta, ita sabuwa ce kar take zuwa, domin motar gwamnati ce, in ma ka ganta sai wani da wani. Jigar baya hawa fijo lokacin da take fijanta. Sai aka kawo Malam Abubakar Gumi mukulli sabo kal na fijo, aka ce gashi wani ya kawo malam sadaka. To Allah cikin hikimarsa, jiya kafin a tashi da karatu an sace wani mota. Ana kawo masa mukullin mota sai ce ina wanda aka sace wa motar nan jiya, yace Allah ya mayan ma. Sai ya jefa masa kawai yace a ci gaba da karatu. Idan azumi ya zo za a kawo hatsi da gero da miya a aje a gidansa, inda aka aje a nan zai basu, ba zancen wai wani, in kana so kawai je ka ɗiba. Direbansa ya ce wallahi yadda ake aje abin nan, inda ka aje a nan za ka zo ka tarar da shi, sai dai mai rabo ya zo ya ɗiba. Wani lokaci direban shi jira yake wai sai malam ya ce masa ɗebi. To wani lokaci sai ya zauna cikin yunwa, shi malam abun ma ya manta fa da an ajiye. Shine mata ɗaya daga cikin matan malam ta kira ta ce kai wani wai ka jira kake sai ya ce ka ɗiba? Wallahi ba zai ce ka ɗiba ba, yadda kake ganin kowa yana ɗiba kai ma ɗebi rabanka. Wata rana wani daga cikin shugabannin ƙasar Najeriya yake ba da labari, Malam Abubakar Gumi ya kira sai ce ina so in raba wa malaman Najeriya gaba ɗaya mota don su ɗan samu sukuni. Shi ne dai Janar Babangida. Ce masa ina so in raba wa malaman Najeriya motoci Pijo don su ɗan samu na yawon wa'azi. Sai ce ina so in baka kai ka raba, sai ce a ba ni zaka ba, nemi malam wane ka bashi. Malam wanan nan ɗan ɗariƙa ne, shugaban wata ɗariƙa ce daga cikin ɗari'u. Kun san abin mamaki? Shi da aka kirawo shi aka ce malam za a bada motoci ka raba wa malamai, sai ce Abubakar Gumi ya sani? Aka ce a'a bai sai, ce kar a gaya masa. Alhalin Abubakar Gumi ne ya ce shi a bashi. Kaga son zuciya. Ɗaya daga cikin ƴaƴayen mai martaba sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, Allah ya ji kan sarki, Allah ya kyauta makwanci, yake bani labari ni da shi. Yace ni a gidan Malam Abubakar Gumi na tashi. Ka san mai martaba sarkin Kano Alhaji Ado Bayero abokin Malam Abubakar Gumi ne, tare suka yi karatu. Kuma duk ma'aikatan Saddauna ne, sun yi aiki a ƙarƙashin gwamnatin Saddauna. Yace to wata rana mun yi tafiya da Malam Abubakar Gumi mun je aikin hajji. Da marigayi Galadiman Kano Tijjani Hashim, Allah ya ji kansa da rahama. Yace to sai Galadiman Kano yace in kirawo masa Malam Abubakar Gumi, yana so su gana su yi hira ta yaushe gamo, an daɗe ba a haɗu ba. Tunda suka daina aiki Saddauna ya rasu, shikenan Malam Abubakar Gumi ya zo suka gaisa da Galadima. Sai Galadima ya ɗauko kuɗi masu nauyi na lokacin sai ya bashi. Sai ce ga wannan malam ayi siyayya. Sai ce a'a, yace ni bana yin siyayya. Ni in nazo yadda nazo da ƴan jallabiya ta haka nake komawa gida. Yace ka karɓa, yace wallahi bani. Sai malam ya fice wasa ya tafi. Shi wanda yake ban labarin yace sai Galadiman Kano ya bashi kuɗin, yace ka kai masa. Da ya je sai ya ce masa ga kuɗi, yace yanzu sai da ya baka? Yace to rubuta duk sunan ƴan tafiyar tamu, ƴan tawagar duka je ka ba kowa. Yace wallahi silai 5 bai ɗauka ba. Silai 5. Shagari, marigayi shugaban ƙasa Shagari, Allah ya ji kansa da rahama. Duk wanda ya san garin Shagari da garin Gumi makota ne. Na manta wanne daga ciki ake wucewa a je ɗayan, amma din na je su. Amma hanya guda ce a jihar Kebbi, Shagari da Gumi. To idan sallah ta yi, Malam Abubakar Gumi yana zuwa garin su Gumi hutun sallah. Shagari ma shugaban ƙasa yana zuwa garin su Shagari hutun sallah. Duk abokai za a zo gaishe da shugaban ƙasa da sauransu.
yace da zara an ce min ga Malam Abubakar Gumi ya zo gaba na faduwa yake ras. Saboda me? Yace saboda shi ba zuwa yake ce in bashi ba, shi fada yake zuwa yayi min, fada yake zuwa yayi min. Abu kaza yana faruwa a gwamnati, ka ji tsoron Allah, Allah zai tambaye ka. Abu kaza yana faruwa a gwamnati, ka ji tsoron Allah, Allah zai tambaye ka. Yace to da naje an ce Malam Abubakar Gumi ya zo to na san fada aka zo yi min. Janar Ibrahim Badamasi Babangida Allah ya ƙara masa lafiya, ni da shi wata rana na je gaishe shi yake bani wannan labarin. Yace Malam Abubakar Gumi ya taimake ni a mulki na. Yace lokacin da na zama shugaban ƙasa ya rubuto min doguwar wasiƙa ya min nasiha. Nasihar da ya min yace min ka zama shugaban ƙasa, kar ka yadda ka bawa wanda ba musulmi ba dama ballantana ya cutar da musulmi da musulunci. Yace sai na ce da shi, ala gafata malam, Najeriya ba za ta yi da haka ba. Najeriya ƙasar kowa da kowa ce. Dole ne ka naɗa ministoci musulmi, dole ne ka naɗa wanda ba musulmi ba. Yace to sai bani wata formula. Yace to ko za ka naɗa Kiristan, samu wanda zai maka biyayya. Yace to sai ya gaya min sunan wani, yace yaro na ne a gidan soja. Soja ne babba, kuma yaronmu ne. Yace sai na ɗauke shi sai na bashi ministan cikin gida. Yace to wannan musulmi su zo su yaba min, kiristoci su zo su yaba min. Yace kuma aidiyar Malam Abubakar Gumi ce. Akwai wani hukunci da za a yi a lokacin Janar Babangida, shine Turawa sun matsa a yi dokar ƙayyade iyali. Daga cikin ƙa'idar dokar ƙayyade iyalin shine kada musulmi su rinka auren sama da mace ɗaya. Yace wallahi mun shirya za mu je fadar council, military council, za a je a zauna a yi mitin mu sa hannu a wannan dokar. Yace kawai Malam Abubakar Gumi ya ji labari, nan da nan ya taso da wasiƙa aka kawo min. Yace lalle ai kokari wasiƙan nan ta zo kafin in fito office. Yace na shiga ban ɗaki ina wanka, aka yi kokari aka samu yan gida, ɗaya daga cikin ƴaƴansa ina jin aka bawa ta je ta aje masa wasiƙar a kusa da rigarsa. Yace na fito daga wanka zan sa rigar soja, kawai sai na ga farar takarda, na ɗauka na buɗe. Wasiƙar abin da take cewa, yanzu kai Janar Babangida ka zama shugaban ƙasa har za ka yi wa Allah gyara? Har Ubangijin sammai zai yi doka kai yanzu ka canja? Ita wallahi sai na kasa tsayawa, sai dole sai da na zauna. Magana ta ratsa jikina ta tayin min da hankali. Yace zaman da ba a yi ba kenan. Sai tura wa sauran sojoji ne nace ina da uzuri, kawai na waske. Doka kenan da ba a yi ba. Sannan jarumi ne. Jarumi ne. Lokacin da aka kashe Saddauna, tun makasan Saddauna ba su bar gidan ba, Abubakar Gumi ya shiga. Sun ganshi ya gansu, ya je ya tsaya akan gawar Saddauna. Allah ya ji kan Dr. Ismaila Gwarzo. Ismaila Gwarzo yana ba da labari, yace lokacin yana, ba sai na faɗa ba, bai dai fahimci sunna ba. Yace wata rana a wannan gari na Kano an taɓa yin mitin, za a kai wa Malam Abubakar Gumi hari, za a kashe shi, za a yi kaza, za a yi kaza. Yace to ni duk da bana tafiya ta Gumi a lokacin, amma sai naga hankali ma bai dace da wannan ba. Ataqtuluna rajulan ay yaqula rabbi Allah? Yace nan da nan na tafi tashan mota, na shiga mota na tafi Kaduna. Yace akai sa'a na je gidan Malam Abubakar Gumi yana alwalar sallar la'asar zai shiga masallaci. Yace ni ina ganin nazo da babban labari, ya kamata a sauke ni. Ina haki, nace Allah gafarta malam, daga Kano nake. Yace to san da zuwa mutanen Kano. Sai yace ai ga abin da ake shiryawa, za a yi maka kaza, za a yi maka kaza. Sai dariya yace oh Kanawa kenan. Yace wanda bai busa wa mutum rai ba yana iya kashe shi. Kawai sai ya tashi ya shiga masallaci, maganar da bai sake bi ta kanta ba kenan. Yanzu kila in kai ne da ka haura wa ɗari, ka je police station kaza, ka je ofishin DSS, duk kai rahoto. Ba wai laifi bane, amma maza sun wuce wannan. Maza sun wuce wannan. Wannan shine Malam Abubakar Gumi. Kai ma sai ka kawo mana tarihin naka. Ba faɗa a ciki. Ko ba haka ba? Ula'ika aba'i faji'ini bi mislihim. Shi yasa Allah ya wa rayuwarsa albarka. Allah ya bashi kimar duniya, ya karrama shi, ya mutunta shi. Wanda wannan insha Allah alama ce ta lahira. Alama ce ta lahira. Duk abin da aka kawo masa kyautar da shi yake yi. Bai san zulama da tara abin duniya ba, yana da zuhudu, ƙoƙololuwar zuhudu.
to amma duk da haka